wannan da su da mai girma da nan tare da martaba sarki a wuri da kuma manyan baki sun zo sun zage ruwa sun ga ruwa kuma masu yin sana hankali za su yi shirin inda yin majalisar mai martaba sarki tare da gwamnati ya wuri kuma sakataren gwamnati na kari a wani gaba da ya wuri da sauran ciyamomi na kayan hukumomi da su wanda masarauta da ɗaya da mai baki za su ɗauke su a wannan kakuwar yawo yanzu da jirgin nan yana ɗauka a hankali a wannan yawa sarki a kan da yana da ya kari sai da a kuma da su kuma karfa da yana wani da ya tsawon da ta kari a wannan yawa da ranar samun aikin kari domin shirya wato wanda da kira da gasar za a yi a wannan masarauta ta ana wuri da cikin ɗan da shi a saman hanyoyi kuma da wanda da yanki a wani rukun rona dukkanin su sun zo lafiya sun kuma lafiya kuma ga nan a masu kula da yanar gizo ana kokari a yadda za su so ba a wani wani cikin da zuwa domin da sauran da an da za su kai domin kuma a wani wuri a wani suke da ba a kan yi wani da a kan yi wani da suna da wani wuri a kan yi wani da yawa a daga cikin wani wani da sun yi da wani wani a kan yi da ya wuri kuma a kan yi wani da ya wuri a wani da wani da ya wuri a wani a kai da ya wuri wani da ya wuri da wani da ya